Shi fa tsarin Glitter Work ba wai sai kana da keke ba fa. Ba sai kana da keke ba za ka yi abinka, kai kawai za ka je ka siyo kayan aikinka ne a kasuwa, rariya da yadin da za ka yi amfani da fabric gum da sauran abubuwan kayan haɗi ba. Kawai za ka zo ka ƙure basirarka, ka zana fatan ko kuma ka sai fatan ɗin sai ka zo sai ka ɗora sai ka zana, sannan sai ka zo ka bi shi da gum. Ƙarshe sai ka zo ka zuba kayan glitter ka daidai irin kalar da kake da buƙata. Shi kenan, ba wai sai kana da keken ɗinki za ka yi amfani da shi ba. Kawai basirarka za ka ƙure ka yi kuma ka fitar da shi kasuwa ka samu kuɗinka. Za ka iya yi a jikin gyale wato mayafi ko kuma a jikin shadda ana yi, har ma atamfa ana yi mata. To ya danganta da wanda mutum yake da buƙata. Yanzu kamar wannan da kuke gani kun ga kawai gum ɗin ake zubawa, gashi nan an riga an haɗa shi an girgiza shi. Wajen kayayyaki 3 ne zuwa 4 ake haɗa su a ciki. Aka girgiza sannan sai a zo sai a samu wannan rariyar sai a saka wato shi mayafin da ake so a yi wa adon, sannan sai a zana fatan, sai a zo sai a ciccike shi da gum, sannan sai a zo a barbaɗa wato su glitter ɗin, sannan ya ba da kalan da ake da buƙata. Wasu da dama ta dalilin haka suka samu sana'a. Kawai za su je su siyo mayafi ne single wanda ba shi da kwalliya bai da komai, sannan sai su zo su siyo kayayyakin wannan glitter ɗin, sannan sai su zo su harhaɗa, sai su zana fatan ɗin ko ƴar ƙaramar fulawa haka, su yi shi ƙananu ƙananu, sannan su zo su zana gum ɗin sai su bi shi da glitter ɗin. Za ka ga ya yi kyau sosai yana shining. To wasu sana'ar kenan. To ko ba ka da keken ɗinki za ka iya yin wannan sana'ar. Za kuma ka siyo kayanka ka yi ka fita da shi kasuwa. Yauwa kamar yadda na yi maganan ba sai lalle ma a mayafi ba, ana yi a jikin shadda, sannan ana yi a jikin atamfa, ana yi a jikin normal yadi irin su rariya haka, irin gasu nan dai kala kala, irin su chiffon haka, duka ana yi. To kuma in dai ka saka kala mai kyau, ka yi fatan mai kyau, za ka ga yana yin shining sosai da sosai. To yanzu kamar wannan kun ga yanda aka yi shi da kala ma biyu kawai aka yi shi, an yi masa kwalli wato akwai wanda aka fara sawa sannan aka zo aka zagaya. Idan kuna bibiyan mu dai a wannan channel ɗin, za mu dinga kawo muku bidiyoyi kala kala daki daki na yadda ake yin glitter work. Ku danna subscribe.